kake mini sarki Allah in na zo kwa da sako a gaza mini dai mai iko bai tuka ne na dako ka na yi wani biyan lahi ko Mustapha annabi na jalal makagi rabbin salatika kai ta yawa kare shi da rasulullahi abin yabo na kanawa sidi da rasulu ko kai ka wuce dukan kowa duk ciki na halittar Allah ba kamar annabi na Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun gaito gaisuwa ne nake yi annabi san ga ya shiga raina cikin salatin Allah ka sanyo ahali na ma'aiki dan ko sunar ka hanya izuwa gare shi ma'aiki gare ku na yi biyayya ya ahalin gida mai tsarki innuwa ce su mai sanyi a halin annabi na gaisuwa kun balaje ni a sahabu ba zan cire ba dan kwani ba tuya ba zan so na bar albasa ba sun rike shi rasulallahi ko su kai babu gaba shi yasa na rike su kuma hau bi sahabban nabi na Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun gaito gaisuwa ne nake yi annabi san ga ya shiga raina shewa abdul qadir ya ji ni kwadi kan nabi na shehana tijjani masoyi ne gurin annabi na shehu bar hama gausi da in yasmuje a kwana dai ruko da bazan koli yayi kurke annabi na malami na malam bello gaisuwa ko nake yi shi kuma ga ma'aiki kullum baba shi ko yake bai tuka na ɗauko sun zan yi ko babu bulayi ta hannu a rikin malam zuwa gurin annabi na Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun gaito gaisuwa ne nake yi annabi san ga ya shiga raina garkuwa ta ma'aikin Allah shi ya zan fitila ta san shi ni a guri na annabi babatun a kwadanta dan sane kwana san Allah na har nake masa bauta gaisuwa ni nake yi annabi ga yaban bai tuka na fifita wa rasulallahi ko babu dai ko irinka ciki na halittar Allah babu mai sitirinka kai kadai bai lahu ya kewa yabo da babu irinka shi yasa ya kira ka habibi Mustapha annabi na Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun gaito gaisuwa ne nake yi annabi san ga ya shiga raina kafirai suka lofa gaban shi sun kace sun tuba sun ka bi shi ma'aikin Allah si da daga suwai ba da wasali suka yi a gare shi ko babu sauran gaba ya nabi kaman zan Allah sanniya annabi na Aduma kwadamo ya yi shaida gashi dai ko ayyake bishiya ta kano fa gaban shi da yabo na matake Aduma rage masa rumfayin yana tafiyarsa shi yasa gwamnatin muku annabi ya ku karfin sani na Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun gaito gaisuwa ne nake yi annabi san ga ya shiga raina ka zan mai kishi malam za ka yau dacewa wanda bai san ma'aikin Allah shi ya yau dacewa ko a can a kiyama ai aje shi mu za shi ya zauna
dan madina ziyarar ka Mahamudu Abban sunana. Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun ga yantu. Gaisuwa ne nake yi annabi san ka ya shiga raina. Khatamal anbiya masoyi sai da kai za a yantu. Wanda bai san masoyin Allah ai gwadai ya zauto. Idan ka so shi ma'aiki malam za ka ji ka hutu. Duniya da kiyama dan uwa babu kai ba huna. Sai kuke so ne jama'a wai in kun yau ba matewa. Sai ku ce mana aljanna yau ne kuke sirkewa. To ka so shi ma'aikin Allah sai ka yau dacewa. Dan kwashi ya zama tsari Mahamudu hasken raina. Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun ga yantu. Gaisuwa ne nake yi annabi san ka ya shiga raina. Gaisuwa mun madina zuwa ya sidi bawan Allah. Dan Aminatu sidi ma'aiki da manzon Allah. Shi kwani fa nake ta yabo yau ne kuma kun kasa. Imamu sidi Rasulullahi ko Mustapha annabi na. Sidi babar tsaya ya Mahamudu mai kyan sura. Dandiri ko da tsaiwa mun zali rabu yayi masa sura. Sandiya annabi na almusu bahu baba gagara. Tausayi da mutunci hakuru ba kamar annabi na. Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun ga yantu. Gaisuwa ne nake yi annabi san ka ya shiga raina. Kai cikan da kake yi rayyan sun kusa na girma. Dole ne a kasidar nan ni ma na bege mafi girma. Ya Rasul ma'aikin Allah kai ka tara dukan girma. Ni ma na ja a tiga ni ta annabi na yaban abban na. Godiya ga ilahu bani na wanda ya yi mini baiwa. To nake ta yabo ga maiki rabu kai mun daɗawa. Arzikin sa muke ci annabi shi ka ba mu kulawa. Rabu ne ya amince ma Mahamudu Abban sunana. Mustapha ya ma'aikin Allah sanar ka ne mun ga yantu. Gaisuwa ne nake yi annabi san ka ya shiga raina. Jinjirani nake yi faɗi masayyada da maiki. Dan kwani fa a baitin nan da nake sai na saka ki. To kan jikin